subscribe to my channel. Ya abinci ta kawo abinci na wuri, amma za a je kwano na shanan wuri ya wuce bai magana ba. Babu abin da ya dami yaro, saboda ba mutum fiye da su ba, ba su gani. Salamu alaikum. Alaikum salam. Barka dai. Ana lafiya. An wuni lafiya gari. Ya juma jama'a. Ya kokari ya yi dindu. Masha Allah, alhamdulillah. Madalla. Kuma daga na ji ba jikinka na ga alamun kai bako ne ko? Wallahi bako ne. Allah shirki ya Bako ne ni. Mun taho ne daga nan wajen tangarawa wannan unguwar su Konya. Ai ya Allah A shirki. nan cikin Najeriya nan bangaren daga Kano. Nan daga nan nake. To kai ne ka san nan wuri amma mu da kake ganin bayan gari da ba mu san ko ina ba ku da muna zaune. Kuna zaune ku ba ku fita ko ina. Ida na abu ne kana fama da mutane ta ko ina suna zuwa amma babu wanda zai dibe ka. Allah sarki. To dama dai abinda dai kawo ni ne tunda na zo garin nan dai bako ne. Ba wanda na sani a cikin garin. Ba ka san kowa ba. Ban san kowa ba dai. Yanzu ma na Yanka ya lalace babu wanda ka sanya gari kuma ka kama hanya ka baro ka san ka zo. kawai na zo neman kuɗi ne to amma na zo zan wuce ne na ganka kuma da ganin ka na san musulmi ne kai tun daga hajjar ni kana ja Kana neman taimako. yawwa a ba da dan gurin da zan dan kwana dai haka ko da kaɗan ne din ga dai fuskanci a gari Za ka yi barci. inda zan dan yi bacci dai haka dai shi ne gida To mu dai ka ga inda muna zama nan wuri. Kuma muna da mata guda daya. Muna da yara dan kanana guda 7. Ala kullum abin da za mu ci ma wahala yana yi. Amma in kina da kudi baka da matsala. Amma in babu kudi sai da ki hakuri saboda rayuwar komai ya lalace yanzu. to ni dai cikin guzuri na ya kare ni gaba ɗaya ba abin da na zo da shi To sai ki nemi wani wuri amma mun in ka bi hanya nan wuri akwai wani masallaci. To gefen masallaci akwai autawa a wurin ka je ka samu. ai nan dai na dan zo da dan wani abin nan dai Kana ni in kana da na dan kudi. zo da dan wani dan canji nan Allah shi. kwarai. A ba komi. to Ai ka kawo jaka na ka ce mu saka.